tambura na saraki zan yi, gaisuwa ga saraki zan yi, sakon mai tokarawa na taya murna yanzu zan yi. Isma'ila dan Usmanu daga Cina mai halin girma, shi yace in rera waƙar taya murnar baba san kowa. Daga Cina kawaji dattijo zaki mai shan gaban giwa, rugun babban motsi hantsi mai leko gidan kowa. Rijiya gaba dubu wane zai buga banta sai wawa, baba kowa ya ji sai kaji, baba kowa ya bi sai kabi, baba kowa ya yi sai kayi, baba kowa ya bari dan wuya ba lada ban yi ƙarya ba. Daga Cina kawaji Alhaji Umaru dan lelen gidan sarki, na hannun daman Alhaji Aminu Ado adalin sarki, dan lele ga murgaye Alhaji Ado mai halin kirki. Baba Allah da ya ja kwana, baba Allah ya daɗo girma, Allah ya daɗe ka alfarma, sannan ya daɗo yawan matsayi